Barkanmu da kasancewa a wani episode namu da muke yi na series na Solana. A wannan episode za mu yi magana ne akan wallet da ke akan Solana da kuma yadda mutum zai iya setting nasu. So da farko menene wallet ma? Hot wallet. Idan an ce hot wallet ana nufin cewa wallet ne wadda suke kan iska, wato suna da zafi. Wallet mai zafi kenan. Muna iya mu kira su a haka. Ok, abu ne wadda shi yana bukatan kasancewa online ne a kowane lokaci. Su ne irin su wallet mai yiwa ka san Phantom wallet, ka Solana wallet, ka san kuma irin su Nati wallet da sauransu. Wayannan su ne wallet da muke kiransu da hot wallet. Ok, da farko bari mu yi amfani da Phantom wallet a matsayin example namu. Da farko za ka je website na Phantom ko kuma ka je Google Play Store ko Apple Store ka yi downloading na Phantom. Bayan mun yi downloading na Phantom namu, yanzu bari mu yi creating na wallet namu. So za mu danna create wallet inda zai ba mu phrases guda 12. Wannan phrases shine za mu yi copy nasa sannan mu sa auji mai tsaro inda ba za mu ba wani dama a samu access shi ba. Da zarar mun danna okay, so wannan automatic ya mana creating na wallet namu.